Barkanmu da yau kuma barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan channel na mai albarka wato mai suna Tudu Hausa TV. A yau na zo muku ne da wata sabuwar hanya wadda za ta nuna maka yadda za ka sayi data 1.2 GB akan naira 150 kacal. Dala kada ka manta idan dai wannan ne zuwanka na farko a wannan channel namu mai albarka da ka danna mana subscribe, sa'annan kuma ka danna alamar ƙararrawa kuma ka danna alamar like. Wannan shine zai baka damar da zarar mun ɗaura sababbin bidiyo kanmu YouTube za su sanar da kai. Mun gode, bara mu je ga darasinmu. To shi wannan tsarin dai da kuke gani na sayan 1 gig data akan 150 wani tsari ne da MTN suka yi na MTN N150, ma'ana kenan N plus. So bara mu je ga darasinmu domin nuna muku yanda za ku yi wannan wanda za ku sayi data a wannan tsarin. So da farko dai ya kasance idan za ka shiga wannan tsarin ka fara checking balance naka, ka fara buɗe account naka ka duba ka gani wani tsari kake, kamar yanda na buɗe hakan. Kun ga tsarin layi na yana yafun. To idan zan canza wannan tsarin zan zo ne in yi dialing ɗin waɗannan lambobin da kuke gani kamar haka. Zan danna star 123 sai in danna star sai in sa 2. Idan na saka 2 zan yi clicking ɗinsu a layin da zan mai sa wannan tsarin na M-Pos kamar yadda kuke gani. To kun ga yanzu ya nuno min gashi nan suka nuna min Better Talk Pulse, M-Pulse gashi nan shine zan shiga number 3. Gashi nan kamar yadda kuke gani shine zan shiga number 3 ɗin nan sai in danna 3. Ina danna 3 zai buɗe min kamar hakan. Idan na buɗe min kamar hakan, abinda zan yi shine zan ƙara danna 1 domin in yi join N-Pos sai in danna 1. Ina danna 1 zai je da ni kamar hakan. Idan na danna 1 zai nuno min kamar hakan, in join 1 week free WhatsApp monthly birthday reward data bonuses and get more information. Kawai dai zan danna 1 ya je ya yi migrate to MTN Post. Ina danna 1 hakan za ka ga sun ce yellow great to have your own. Yawwa sorry, kamar yadda kuke gani gashi nan get have your own MTN Plus 0 ba su yi kamar 0 naira kenan, ba su yi charges ina na kuma migration fees has been deducted. Enjoy 1 week free WhatsApp monthly birthday reward data bonuses and more, get more information. Ga dai sunan da komai sun turo min bayani na kan na koma wannan tsari na M-Pos. Kawai abin da zan yi shine bayan na mai da layi na wannan tsarin M-Pos, abin da zan yi shine kawai zan zo in danna nambobi na sayan wannan datar kamar yadda kuke gani. To zan zo in danna nambobi na sayan wannan datar kamar yadda kuke gani. Zan sa star 3. Idan na sa star zan sa 3 sai in sa 44. Idan na sa 44 zan sa hash kamar haka. Idan na sa hash kamar haka, abin da zan yi shine kawai zan yi clicking ine ga layin da zan sayan data, ma'ana kenan ga layin da na mai sa na tsarin M-Pos sai in danna shi kamar hakan. Idan na danna shi kamar hakan zan ɗan jira shi. Sabida babu network ne shi yasa ya ɗauki tsawon lokaci yana yawwa. To kun ga gashi nan yanzu ya nuna suka ce join, suka ce special data plan for M-Pos. Abin da zan yi kawai shine zan danna 2. Gashi nan special data plan for M-Pos wave. Kawai zan danna 2. Ina danna 2 zan dan jira shi, zan dan bashi mintuna. Idan na bashi mintuna kawai abin da zan yi shine buy data. Zan danna kuma 1 again domin in je buy data. Yawwa ina danna 1. Gashi nan suka nuna this data plan app for M-Pos wave and app. Abin da suka ce kenan gashi nan sun bani option guda biyu. Abin da suka bani option guda biyu gashi nan suka ce 3.50 weekly bundle 3 in 1.32 1.30 yawa 1.2 30 days building. To abin da zan yi kawai zan danna 2 din nan inda 1.2 yake. Idan na danna 2 din nan inda 1.2 yake, kun ga suka ce you will be charged 150 naira for the purchase of 1.2 monthly building valid for 30 days. Zan yi selecting, zan sayi data, ma'ana kenan zan iya sayan data 1.2 akan naira 150. kuma ita wannan data da zan sayi 1.2 akan naira 150 za ta yi mini
browsing kuma za ta yi mini kallo cikin YouTube, zan iya WhatsApp da ita, zan ma iya komai da ita. So duka anan muka zo ƙarshen wannan shirin nawa mai albarka. Kada ku manta da ku yi mana subscribe, sa'annan kuma ku danna alamar ƙararrawa, wannan shine zai ba ku dama da zarar mun ɗaura sabon bidiyon mu za ku gane shi. So sai kuma ka sake dawowa ka danna wani kamar hakan. Idan ka danna wani kamar hakan sai ka yi proceed. Kana proceed abinda za su baka option guda biyu, do you want to your 1.2 that gigabyte for 30 days, ma'ana kenan bundle automatically renew every 30 days. Yau suka ce sun bani option ne nan guda biyu. Option ɗin da suka bani guda biyu shine guda na farko yes auto renew, kamar ya kasance idan da na saka ta directly za su kama sai min wannan data, shi nake so. Number 2 kuma option ɗin da suka bani shine no one off, kenan zan saya idan na danna number 2 zan saya ne yadda ko da na sa kati na ba za su sai min data ba. Abinda zan yi kawai ina danna 2 za su yi mini purchasing na wannan datar. Mun gode sai mun haɗu da ku a bidiyon mu na gaba.